alhamdulillahi wa salatu wassalamu ala rasulillah sabai kul margantai da su jere da garyan a tabbatar ku subhanahu wa ta'ala sai ko kan bai ne taka na ganda taka ko kan na da mai taka na bayar da hikasi bai irko no gobe hikan te kabisa da hikan gobe te da hikan manti da te mata na ciya da sujin da halasi dumante kan sin da me asin da hirri am tabbatar diyo gadiyo kan ba diyo kulu diyo kirko ne san ba suji ta kare kul marganta sai sujo da hallata ma tabbata wundo boriga da sahabai ga da bori kan sahabai ke bandagan borin da yankal kayando irka sijir subnanta tarifai wondunka sijira zongo waran kicin dihin kanta annabi Muhammad alaihi salatu wassalam kissa gure hakkanta alwato kirri sandai kan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam kubanda bima ce yan wofandara wadin mandiri yake kakili mana bin karo beri fo kan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam kubanda ko ne kan ti mana yalham jiro kan annabi mayo da yalham yan jiro kan ti mana jiro karra Abu Talib kan ti ba bero kan annabi ga ka sinai ce yan wofandara wa kadalika gutu tukufun annabi ga jiro karra Abu Talib tikisi kan ti mana annabi yan matara a wan jiro yanta lokaci fallan kan dara ko ne Khadija kan ga annabi ga kisne dinga almano dinga arzaka Khadija munun dunyana hay ba annabi se doron do mo yekka to ko bure buyon banda hala annabi jiro ma ce mana yalhamyan jiro karra annabi Muhammad alaihi salam abi nasr halal mun ci musu wanda ce hakika annabi Muhammad alaihi salam lokaci kusin kan abi nasra kan to mana lokaci wani an dunya ba funara matkan Aisha ga filanda hakika annabi filkan alwati wan ngi bina sarara bisma na lokaci kulpat gaba dai kan ti mana jiro karra babu yero kan ta Abu Talib da Khadija nun nyana ya ku fasina tam subhantai hakika wani fondara rigi dibma na mamaci fon ko ne kan ku banda da sandai fon ko ne kan nabi ku banda ko ne kan ti mana annabi Muhammad alaihi salatu wasalam hal misa ko kutubu mana hijira ga annabi ku banda sandai bobiyan da jarrab bobiyan kalmar yin mirgana irsi jirsu bananta kan ti tarife won dunka sijir karar gidi annabi mekki sai itarzana itarife kazalik gidi borsu bananta yan danga Abubakar Siddiq yan danga Umar bin Khattab yan ngemo kisse itarzana itarife ya dum wondu gidi borja santiyan danga mana Abu Lahab yan da Abu Jahl yan to bare kengi himande Umayy bin Khalaf yan do Ubayy bin Khalaf yan bare wari ku bandai ngemo kisse itarzana haykise da haykan duwai indun yikisin ba Allah hara irti jirsu bananta kan tarife wondu kasira ke tonandi ay al-Hasan Abubakar ay irko subhanahu wa ta'ala ngware burkul kan ne ga sigira so lenda sai yarra irko subhanahu wa ta'ala mir margom nura irko mir marwu jannatul firdausi ya ko fotinai hakika doron do han suka san da annabin da sahaba ya hala to nan kan doron do di ko fotu kala su mana borbere kayan hakika igonda gabi kenu fo wadin bandi gonda da kenu fo kutuna annal sahaba ya kan Abubakar Siddiq yan hayali ka ba halda to nan kan Abubakar Siddiq a himmin ga hijira ko Habasha hala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu irko yadda ambaraga hatta ga mana hannu kafun mana maka kwarara abu yake cin mu gari mana Habasha hala to batan fo kasi ne barkul gamad nonno akuban din mana alburfo kasi ne dagnata an alburad na Abubakar Siddiq candigi yati ngundura na sam sijiram ko ngore tingi yalura lalle Abu Lahab وكذلك ندا نيتلاي كان تمانا ابو جهل ين يكا كتونتون هيكن يتيب مانا باندا كتوندوروندي يكا كتونتون دوروندو دينغا كلاتو نكا هينو ان محمد عليه السلام اسنتينكا تشينغ مفتما كوارا راغاك تشي مانا مك كوارا ويندنتا ودي من ان محمد عليه السلام حقيقه نو برفو غوركسني وبراني كسيني مانا سودة بنت زمعة ان محمد عليه الصلاه والسلام نو برا غوركسني مانا هجرة اي مانا annabi matara jirwa yan tara diyo tara jirwa yan tara annabi Muhammad alaihi salam an wobro ne ga kusnai wobrawo mu a hijira kamar ganda sahabai kamar ganda kunye hijiri hin kan takite ko mana Habsha to hijira din fondara hakiko wobra din kunyo tikisi kan ti mana sauda wobra kunyo sinine sukran bin amru a tikisi mana fondo wadra alfofo mo ne kalka yekka fuyen mana alburan tikisi wadin banda kan wobra ban idda annabi Muhammad alaihi salam an wurad na aursai annabi Muhammad alaihi salam an wurad gurkisni wani mote Khadija jabanda ay mana Khadija buwa banda ngono annabi Muhammad alaihi salam ana wurone gurkisni wurangu lokaci te kan ngumo jire bagumo wura tunan kan
aninga fuwono mana Aisha si wane hakika nan Muhammad alayhi salam kan adib mana larabai wa kadhalika da kabile hino hawisidi jalla bur kusini kan ga jalla sonkai doron no han suka fatu kalato na kiwa bangan tare kware sonkai nan Muhammad alayhi salam hakika bi ma dina ka tare labaira bi mana makka labo windanta kware ram nam shawala hando ajirbuwanta annan Muhammad alayhi salam danga annabi matara awana jiruwayen tara annabi abonu inga mafattan da addina ko mana taifa amma kan taifa labbe no gallube no taifa mo nganda makka jando ko to hal mana milu waydu la sabai milu waydu kan go mana nganda makka gam da kan ko to ma kilo zangun waran kayan wala bayan wala mu ko mana hal kilo zangu hin ken zati jamil hakika alfaga yan gane kan milu follongo to mana kilo gu wala mu so to kilo tatin da kiyan lalle nongo ga hansu kamor janno ku guma halal mace muso taifan makka ga mor hal mace muso amma annabi fonda wa gana kawru harfi annabi bur fokusin kan annabi no mana kawru hari ndi hindo ne bala annabi garan da hari sando bara kan go annabi ban kan go kadima annabi sai ngiti mana zaid bin haris annabi wanta moni kasawan agwa annabi bandiro wani ra ingan annabi di kidra kalika mana taifa lokto kan annabi fur taifa ra hakika annabi Muhammad alayhi salam asubai kan habi mana kwara borbere dangi kwara bor mana darzanta bambatai annabi subai ka addina gari ce danga borfogo ne kasine abdu yaliya wa kadhalika nda fogo ne kasine mas'ud wa kadhalika fogo ne kasine habib borewa annabi subai ka addina gari ce afo kulu kalamu du sanniya maka sala annabi ce afo kulu kalamu annabi yankar wadin manda ma annabi hal bani kan irgoyin ce makra hakika irman duni kan mono kan mo illa bora afo kulgudu sanni futka ga sala annabse wa kadhalika da haykan gabin sara sanni kan gudur ka garo annabse ya wono annabi Muhammad sallam asbika dina gar to ay fureta mundu bur follan kan ci mandinda kala to na kahe annabi sai jiru wai ka go kwara da hal kwara din borai sonke in me hau isaba kan ga annabi garin ga kwarara amsko kan nge kwara mana jarraba kan giti mana addina wo amsko kan nange kwaraga so ikaina annabi sam fatin nge labu nge sinda addina muradu am dirkin nge kwara nge sinda muradu kun banda tira banda se atim te tum mana nge labura ye ko tun koyne ki ye ko koy kizan kay margu da kwara sa fufe kay charam burfo ngona kayan adama yi fo no kay charam ina hayo kun mur gabadai ine sai ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imadun da tondi kaka kwarara yawo mono zan kew kakate tondi ku kidi ga annabi don do tondi ina nan modu ma kulbagu wakadalika ina nan kulbagu ina nan ga mu kultutun da tondi zaid ibn harith aga garu tonde ise kalato na kan zaidu hakika kuro hin zaidu halal mace waso bal kuro do kalato na kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bodin gamo kuro go do kalato na kan kuro go mande annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ta mis kirganda kuro go do kalamu to ce ta mi ga halam mana mande gufun mana annabi ce ta mi kire yawo no taif boray ina annabi gare da taifa bolla lenno borja santienno annabi Muhammad alayhi salam afatta kwarara kala to na kan annabi Muhammad alayhi salam ani nonge kwara wadi manda annabi na du fote koyni kan annabi fatta kwarara annabi ne yani koyo hakika ni gane ge hini koy mana yel hafiyamu irkoy hakika ya boriyala fatano kan wonu fondara wadi manda ge hini koy ni irko yani koyo hakika ay sin mana gaadi bo fokusin kan yiga sin kaddenin wadi mandir koy hakika adama yizai hunkuna ikorna yalma ci maso ya koy sujanta kan suji kan abismana suji koy kur suji kwa irkoy ninno itimana bore ya fante koyo yani koyo da denne fulmai nene kama banda maido ne ga koy meno ga yidi meno ga gandai irkoy hakikin fondara ne go irkoy so hakika ibare wo ken gare se igano nige furu irkoy hakika borewo kenyan iga dukrai se igano nige tan annabi Muhammad alayhi salam agoga duwa wate kala ko yutum mana hala duwa bananta nan kan annabi Muhammad alayhi salam agene addu'a ra irkoy hakika ge de niga nu moydu ma haskanin kan ga haske ay ge de nu moydu ma haskantanin kan ga haske kal irko subhanahu wa ta'ala min labayo hannuran da mana addina haska وكذلك نمكو بيتو تكما لا بيورا انم منغاري جا
bal annabi muhammad alayhi salam an wari nur ko subhanahu wa ta'ala aminga nura kraksila bayra wa kadhalika annabi muhammad alayhi salam an wari irko subhanahu wa ta'ala hakika aminga addina bambara ma sallati mana la bayra bore ma addina taya wana itimana annabi addu'a kati lokacin ka annabi gogor non kwara fattanta annabi gogor turi focire ingan sahaba wa zaid bin haris igogor mana turun kire kala alborfo dingi iza urhinka igogo furmana kwara furanta bori hinko ne iza urhinka o hakika idi annabi lokacin ka urhinka ndi annabi to aga marganda urhinka din iwan kon mana iwan banye fokan goy ban kasi ne addas din hakika banye no amma gonni ngimo addini fokan ba ko kan timana ka bu bore addina wonawo kan timana coci no addaso amma mo tamno kan indinai wa kadalika go tamtare mana alburhin kadin sa ursin kadin si lokacin kan idi annabi go gonno na hare go annabi halal mace muso jirbu wai kan annabi mon wadi ke tukunwa wadi manda na rume kuko kan annabi ka taifa amundu musanni kan bina kana ni marganda bin karo bin sanni je na kan gwaga kin timana makka borai dorondo wa kadalika nda awana gorkasinon wa kadalika nda ba beru buyon na'am kan ina urson kan ursen nan nab fonnai son kai iningai inab bi mana inab hawo fonka ngwari fonka kan te mana inab kamba fo sarifo kinaka ine ko ciya tamta inab zugo woni konda nan muhammad sallallahu alaihi wasallam am kwano mana do tiyari kan gure yarisi awurso kan ta addas lokto kaka ni gisa annab jini agogor ga annab guna kula annab sammu inab yizfo annab ne bismillah annab ne inab yizonwa addas na annab ce hakiki kalmo woni o wallahi isma la bora burfulan kulkan sannoci ai mun bai ma burkan sanno masalan bismillah wa kai mun bai ma la bora burkan sanno sanan annabi na ce nuwo kwarfo bonno man non fun wadi man da din fo dum bonno go ana hakike wo annasara ka bu kwarbura dina bonne go wadi man ne wala bora ne furkasi ne nawa annabi na ce neyna wo wane o ane neyna kan ti mana al burhan nadin kwara kan ti yunus bin matta ana annabi ce o annabi na ce hakika lalle aynya ka fosin no yunus bin matta kula al burhan annabi ce man non ga yunus bin matta bai man non ma labari borone wo hakika de ka kwar bore bere al fak bere ngay no yunus bin matta bai kan gor mana kan ti mana neyna wala borra annabi ne hakika yunus bin matta annabiyan mano yaad mono ngamo annabiyan mano nge borin ka kula annabiyan mano sonke ko cia kan ti mana addas sadinda guma annabon ana annabi summu ana annabi kambaydi ani summu annabi sukto summu agoga annabi ce summu kuro dungo gu furmana ko cia ga hamoga sonke abore ini ce kan ti mana rabi'a izar hinkani ini ce ikausa ga isara ga ina samka ida sam turka wasi zabora min addina sannasi lokacin ka kan yi anya fusi mana ka mana bon kon hin kawo ina ta hala iddin go goy fogo alwara dinga bani wala ngin mo adunin no ane ta hakika labo banda mo ayman di adam mai zikul kan bisi boro ne wo zama hakiki boro annabiyan mano wa kadalika ga tabbatan da annabiyan matara wadi man boro hakiki ko subhanahu wa ta'ala nun samman di wotare in sa kesa ke ibisa ngew ko furnge murada idrika annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inganda zaid bin harith di kinan non na'am wadi manna annabi muhammad alayhi salatu wasalam sonke aka mana makka ayega kan makka giye ka di don zina da koini hakika makka borai iga annabi sun sune lokaci gidi hala nge gidiya kalin ne ya sonke annabi muhammad alayhi salam ayega kan makka haikan ti samo kan annabi muhammad alayhi salam abonun makka makka giti mana zil qa'da handono kai hijira mana annabi matara jirwa yantara hando kan giti mana fulan zama hando kaga kai kan ga korgin mana hajji handoga annabi wasimo inga mu wasigu fur makkara zaka bile di manto kwara kan yan ikka ga hajji zazul hijja kai mu hakiki larabai ga hajjo dindo annabi bangi mu wasika ga bata madi bi mana hal bore di to kwara zam lokto di makka labo ga tibi mana yauyan annabi muhammad al-islam son ka wasika makka inga mu duka ka ka soli yawai se ga dina ga ka dina talmana kureshe sai kai yangu fun mana makala bo win nanta larbe ken ka fun mana makala bo win nanta annabi muhammad alayhi salatu wasalam agoyanin kalson kai hakika kureshentai walirmane makala bo sun tinkate yauyan satukul kan kakana annabi muhammad alayhi salatu wasalam am kuma addini garisi
bor kul kan ka kala annabi ko ka addini gari ce yawo no annabi go mu'amalan dai annabi go diga addini garu bor ir kabil kulta to kwara annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai ga addini gari ce kabile bagun mu kan annabi addini gari ce hakika annabi du bor boba kan yan tubu wodin fandara bor bobu no tubu mana wodin fandara madina bor yenga ka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam aga addini gari ce kadalika makka labowin nan ta hakika bor bobu gon kan ka annabi sai ka addini gari ce yawo nan muhammad sallallahu alaihi wasallam asbai ka addini garu kala annabi du mana bor gabu gabu yake gabu mana ce fandara agoira bor fokkan sigine abu dharri al-ghaffari abu dhar hakika agobore kan lokacin ranu annabi muhammad alaihi salam ani tubani abu dhar mo hakika ma annabi ma hala to kwar zami kul ma annabi ma hali to kwari ma annabi ma abu dhar bine lokacin kan aka makkara hakika aka daniyin mu di annabi wadin banda abu dharri aka ninga addina dama an borfo samba boradin ka kice ta si mana labari boradin labaru ko konda se amono wata sun ku modin mun no kan mo se abazar kala aka mana ka ba windan ta anin tawafi tika te wadi manda ka goro agogunu di bor kangi manda addina tajibor agogoro ya na sin ko bore ha ya mono bore mo siasi abazar gongi misate mana tugure mo kala akubanda ali ibn abi talib no da har mora ali na hala bani ane hakika ngo yono ali na sito din sin nan kan nuguzum mun gon nan zumbay ko ni ay ko ni yare ali ni kandi nganda ali koy ikani mo bi bo ko na bazar yi kan ngu zinara ali mana ha ngo mun ali ha a go gorno ali yegu ni kala idi kaga gara go gorno batam fallan kara ko ni asini bor kul ha ali na ta a yow ya ni him kin kwar bay mi ana ali ta hakika no godare sin kwar bay nganda mi charbande ngati son ke nganda ali bin abi talib yeki ta sambu ikoi ikani hande han binne ali bin abi talib no hanga miso ngono ti so ka ta se kan wallahi nga ma alburfo bangai kwaro ra kan zaji kan ya annabi yamma lalle mo hakika ma gani nga ka nga ba mu ngum dia da dai ma gini kin ki ba wallahi muradu ko dinga son ka ali bin abi talib ne hakika son kai ni kanda ko barari kan ni ba nim diga hakike no gin ba ane amma so dirbi ketun dirgo ko yado wati kulkan ai go ni jin sai gana da dai ni goge gana ni goge hansa gan banda ngono ni di ai son ko walaite da ngai woita mai ka to kulai di haifo kai go humburum su ko dunin yari ngan mu muribi sai ganum te da ngai sai bandi yawo ni so bai te kali kamma na dal arkam abadar son ka kan nga dina garu annabi sai annabi muhammad ay annabi no addina gara abadar sai abadar tuba ta al-islama son kai abadar na annabi sai hakika lalle addina wa kaidi wallahi sa tugu burkusa nimna sistaya nimna addina tugu mo koy aran labora mu ce ni ya ce ko mu ko kitar labora kadi haykil ko subhanahu taala akandar labodo hare abazar ni annabi sai wallahi kalima addina bangan kureshi ce kalima gokki bon ira ibai mamba abazar son katun diya biyan kala ka mana ka baro ka ti bore ce hal bore kulmar gu an kureshi ce ane kureshi ce sai garin sai dan ka hakika ay gise kan ganya har fo kusi gan tipka der ko subhanahu taala wadin bada ya gishi da kan Muhammad alaihi salatu wasallam ko diyono son ke bore tun aga da sariyan lokacin mu aka saban kure sheke jin diga bai kulgonu ina hakiki boro doro ndo son ke kan ara isbega karkalini zeri kala to na ka haya ba ta sufundi kiniga Abbas ibn Abdul Muttalib ago bisa adi hakika abazar ni zeriyan ane ce wallahi wa hagwar musku ko cadin lalle gafaran kino gafari yayin mo bore dumino kan boren no kay ngala aran gi be aran be kur kan dadi ga da dai ine mo aran na boro iborwi ara ya aran na rem banko ne zama gafarin dumiyan no kayan igi fonda kosarai wadi mandi ga sahara be yusuf kulu ya dinga daran siba aran na rem ban aran mor ku can imora awon suba ko na bazar ye ka gi zina te bumbe mo ye ka go zina go aga abbas ibn muttalib ayi zurka sun zina salan ko ni son kai abazar adida kan se son kai annabi muhammad alaihi salam ana ce lalle din mandira bore wai gini deno wo kai ga bani ka ke fuyan ka koi kace ni mo gidi ay kirku subhanahu ta'ala ginno ngiti sabo kan na bazar hakika atun aye mana ngai labora kin mana ga fare labora wadi man annabi muhammad alaihi salam aye ka kuban no bor fokasi ni tufail ibn amr ad-dawsi tufail ibn amr ad-dawsi mo akab mana har mora amma wani bon ko ni tufail ibn amr ad-dawsi amma kalma na bon ko ni no
wadi man doni ko berino kan aga dona te mamu larabe galle rai mama wadi manda borno kan kabile ram mora bor berino ila bora gondo koy tarai wa kadhalika gondo kureshen te kabile ram mana tarza ay marga bobu do iga tufel donton wa kadhalika borno kan gwani san halma ci waso tufel ibnu amad dawsi ila bogo mana yaman labo jirga nam annabiyan matara ajir wacin nufon tarano tufel ibn amad dawsi moka bimana aka har morang muka hajjodo lokacin kan tufel go furo hakika makka bunko ne da makka borbere il kubai ina annabi miso gara sai ne lalle hakan magari kanizo lalle zan kafono bangai kan giningi ya annabi mano wadin banda da ina ga kanu ko ni magu bore kacere aga ba ko hifka cer kunyan do wande kainan da bere coron da coro aga bore kwattumo kadalika wali karkono kan da dai adunin wallahi agin barma gin kana aslobo to fa inna hakik bore man fai igogi sanne wo salakalatu nan kai hininga kalatu nan kai hina ai to nan kan ai ga korno mun ba ku banda annabi halin ma annabi sanni ane igo yan kala nga dangi ni yara kan dingi da annabi moran ngi mo sak funa annabi ga nga bi ka mana jingara do kai mana har mora nga ningi goyte kan te gaban son kai nga na annabi fonnai agobore gabra go wazu ngwa annabi fonnai agobore gabra go wazu nam ngana annabi fonna go mana go jingar ane lokto kan da annabi go jingar ka ba ndo inga kai bandin gwaguna kala to na kan annabi jingar ma son kan annabi ka gobore wazu ane nga manu kalin ka annabi do ane lalle ilko subhanahu ta'ala wanji kalamin nga mayan da haikan annabi go ci bore shi ane kan nga manu kalin ma annabi go sanna hannen salan annabi go sanna hannen salan sanna ne kan annabi go sala hakiki sanne di kanin gasi kan wazo bambin nga annabi gana ingina annabi sa hakika da sanne wo kan te ikane sai ne bejin da gungun man kenan lalle hakike wo mana dawsu no kan fuma da dawsu ila bora ai kamu haji ai muradu maga lalle bore son yesi limon amma ai ne wo lakkal kunin wo kadai ma na sanne jina da dai sanne hannen ne mi taya kuma sanne lalle man sanne hannen mo ne yitin sai ani lalle mo kenin sanne hangana ai yaddan sanne wa kadhalika ai yaddan din addina ana annabi sai amma yibin kin sai haifo burberi no ai ga ba mai no aya mi irko ngware ko mi no aya kan ayi wo dai yayi laborai go gice ayi gudu jama'a ka tubandi annabi irko ngware ase tufail ibn abd dawsi son kakake fuyan lokacin kan tufail anan go furkwara wa kin tufail kisara insha Allah kisa tufail mu kisa mat kasira ane kalingi di haska fo bangangi modu maga kan kala ga narai ane son ke annura ri kan bangangi modu madinga aningu humbura ningu humburu bore musko humburu hari musko gina haifono dunga son kan ngir ko ngware irko ma annura wa zumandi ama kama nan modu maga mai kin fare kalingi di annura du fungu modu maga ayen manang borzo kango kar harodin karran annura ni yemma na borzo dinga ane ya nun ka fur kwarara in ka di bore ce kala to nan kan gudu nya ka fotini fukati mana aba hore da ta Abdurrahman bin Sakhr Dawsi a tubi da wando din mana da babu ane boro ne tubi ingi yande annabi ce wani man ngi yeka fu yan koyni borewo tubi ngo banda annabi Muhammad sallam agara irko subhanahu ta'ala mu Dawsi kanda ane to hino kan gi yengi mai ya annabi do koyni kala annabi na hijira te gi hal madina mu hala khanda ko ngo banda wala wongu beri fo banda no ngi duke madina amma halin gi madina lalle ngi kwara kultu bande hala to kan kwara woyi taki wala ay mana windi woyi taki wala am ko to windi woyi hakula sabai kan ikul marganta tubi daw sayra ita al-islam yan dinga cin wa albarka nam wadi manna nan Muhammad alayhi salam ayyukum no borfo ko ne kasi ne diman al-azdi borone mo hakikin mo yaman labo borno amma borone wo ruki ko no borno kan ilaji na ga ta go bori safar malati kuma ina ga safar agon ni jennin ka te bori safar do folle no go bora ga di konda agonda hayyen ka te mana folle ka bora banne aga ba malati kuma safar wa kadhalika borno kan agwani ilaji hal manci musa agwa rukiya borone o lokacin kaka ina nan misa gara si ale to kai ayi wayu guto ado de dai mu malati kuma insha Allah ga safaransi da dai folle no ga bande ai ga safaransi aka annabi do ana annabi ta hakika ai ma ine niga hari yan sallan kan timma na folle sanniyan kan manci ba ni kuma sanniyan no lalle mo ai kana min safar ai min no bani Allahu akbar
lalle ce fondra kunno bor kubanda nan kan annabiya musu kutumno borengi ne malati komno halim bortute kanga kaga safar alborani annabi se ay go ga hangan ni se ay ba mu fille se haykan nigici gatun sanne kan ma no sala ifono nigi di ifono ni son ka annabi se tingina se sabi bari ko subhanahu ta'ala se irgir ko sabu wadi mandir ko irgir ko ga sana ceci bor kir ko ne kanda bor kusin pora darandi bor kir ko darandi hakiki bor kusin bora kanda ay gi shere kan gani har fo kusi ki gan tim kadder ko subhanahu ta'ala wadi man ne gi shere kan mar fo kusir ko se bi mana ibada ra ay gi ek shere kan muhammad ir koy banyano kadar koy ko diwono annabi ne wadi banda almarana se gayi ane sannewo ngi dum anu salan annabi na se to ane annabi se to yete semma annabi sanno yeta se demat kin har wadi banda ay kay yeta se kalso hinza almarane wallahi ay ma follo ko may sannai ay ma wali kar koy sannai ay ma sanni iri irin dunya ba min bai sun kan buri ton sanno amma ni kan ba daru kalai masaffin se kan wallahi ay te alislam kun banda banda ita ay tube ta alislam alborawo nga mo tubi nga mo yenge labora ko indi cen ko ni son ka hakika annabi muhammad alislam adu borbo kayen tubi agobore ra ile bon kon fomo kamati filla wayna kottiyongo hando kottiyongo awon misa kati ine bon kon fono kangamo hakika ma annabi ma anan kiman da annabi kadde dinga di aya kanga cewka annabi manu bon kono dini ina tununga labora akamu annabi ha a cece annabi ga annabi muhammad al-islam am misi hinka tengesi goko misi hinza matkal fofon villa nam ane gina dai inga ba inga mu garo ase hariyan amma ngisi fillati akan ninga tukunci akan ninga arzaka beri nga banda akan nimo kazalika inga soji beri nga bandi ina alborawo bon kono kaka inganda larab bon kono ni charkubai abu jahal yanda umayyan wa kazalika da abu sufyan ni charkubai igoga fakare matki bon kono yare kula ne sai hakika zan kofo ma ne mara labora kan magaika kasi ni muhammadu hakika ma ila gizaji ni kan ya annabi yamma no ba fakare mfurin da gamara hay maga har yango ne kai da dali te ay youtube ine bon kono din bine ani ko kan annabi ce ko ina annabi ce annabi muhammad alayhi salam go gidir ka bon kono ni ka kal bon kono annabi annura fonne annabi haska da matka annabi sobanda bon kono tun kan annabi nungo konja ana annabi sa annabi goro ngono ngora annabi na ta goro adi de kala annabi tangora ngora ana annabi sai lalle har yanno kandai aninga hay garo annabi ga alfofo ne dugundu alfofo mo ne hakika ni ciyano annabi sai ane jina dai ingo ce annabi ga wainawo kan won beno yawo zar sance waina mu dare da annabi yo de wono amodi tingisi ihin ka ta kon dre waina bangai am hando ka waina nungora da annabi de wono ama tingisi wat kan wone te ko ne waina ay hando mu kottu hinka farso dum ko karmana urtondo bon jablu nuro dum tolli be rodum bon kango mana mak fatanta afa mum ka zumbu annab banda annab wone tingisi ane to ngi hayo cece hinzan tagiti ngon ngi izuwai kam manji diraw amte hay kan ngi jodi midra annab na se to am no fon ko karu safabo ngir ko ngwari annab ko karu safatondo mon ina annab dingar raka hin kan ko subhanahu ta'ala ngwari il ko malaikatu jibril zuman annab ga non malaika ka bangan annab se kan hayari kan an ware din hayari kan ware dir ko subhanahu ta'ala ngin tinsi annabi ye kan annabi na sa hakika hay kan ni ce gange na ijina den ne waina am dare bora kulgo ki zari sun ci kalidi zag waina dinga bera waina go zinji kalidi zag waina azinji kala to na ka wup waina dare a dare kubaiti handan ka kubadi cin man bai gite ko ne kan waina din dare son kai kalidi wal hando fatima na waina non gora hando ni kalidi a farsi hinka fa hinka matkan halun kuna yunanai wa kadhalika nabi ko berei hando farsi yango da kotion ago hando ga halka kuna igidi hando ga kalidi hando din fayi hinka hando jarfa koy karu mana jib nuro di mon jarfa mo kaguzu man ne banda wani mandi yeki yebe na rai margu sanna iye kirga hando dare wena fatando ngora alwato kan annabin wane teise annabi ne ni izo din kanni nemo aman jidirau hakika agini kubai insha Allah din yefuya
bon ko no farha adima maci akai fin nan mita amma ku ne shance gin da gabai kai ko subhanahu ta'ala de aye kulki di kalim me da ciragini woni ko tabangantano ine woni ya ko tedena annabi ngi mo je ko tan annabi ngi mo ko te woni o sonke bon ko no kai ngi labora hakika gobo tin ni mama cin zanta kala di zo yon fatan zure an babo ko bayni kala to na kai no bon ko no fara tubi atal salama ngamo kadalika ne yamal laboro bon ko ni fono an tukunci tamba annabi sai yo hinza wa kadalika ninga jeje kan amai fowura lokacin kan jeje ni to kwara kure shece gine nge wonno da munge ya bon ko no mo tukunci na san bon ko ni se sahaba mo gane annabi wonno tukunco dai i wanji ke da wasika mutu annabi kamara a wanji i wanji ga cewa bare mara korbanda dai bonko ne yako sika fo samba ko ne wadi banda annabi muhammad sallam aningi siyar zakma ma gangi siyar zak fondara hayidi mite tondi nyak fo sina ine hayidi ite tondi makkan mana tarikh al fofo ngadi danda wane jarrabno kan annabi kubanda hala annabi gi hijira awu hayra kan annabi di halaka sala annabi muhammad sallam agi hijira hakika annabi muhammad sallam ayeka kubanda mana isra wal miraj isra wal miraj wadun wa kadhalika annabi amtun mana makka am koy falastin labora kin follam mo nan dire woneti wa kadhalika ne ka sammuno falastin labora ne ka konda beni ya se bene wani mun da rumu kuk fono kan nabu furara kin follo kuwari amma mamaki bobo te wadra wa kadhalika ne yan kare bobo kan mana kure shi ta annabci to zan am kisal annabce kadde mo remir kubeni inshallah gurai yagantara irgidi mamaki arwani نكيد ديركم هذه الميزان حسنات من الإخلاص نكره حتى إلكم يا فرسي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته